Ai ko in gaya miki shine mafita. Akwai wani boka da nake zuwa gunsa idan ya yanka. In faɗa miki kaman yankan wuka yake aiki. Boka ba dai kuɗi kike so ba? Da wannan mijin naki? To insha Allahu in dai muka je. Ayan gaya miki kuma ina kukanki ya kare. Makociya boka kare. Boka kuma? A'a. Hai. To zan tsaya kaina ya kulle ne kamar yadda naki ya kulle? Ni ba ki ga yadda nake yi da nawa ba ne? A'a na gani. A'a. To shine nake gaya miki. Ki zauna ki ta wannan tagumin. Damuwa ta bi ta ishe ki kashe kanki da bakin cikin ɗa namiji. A banza a wofi. Ki zo mu je in kai ki. Ba dai maka ba? Kuɗi dai ko? Ina hakuri wallahi. Duk zaki tafi. Wallahi ina hakuri. Ke kika ji zaki iya ni da bazan iya ba kama na ne hannu bibbiyu ba. Ladabi iya ladabi sai yanda ne da abina. Assalamu alaikum. Ina wuni? Lafiya kalon lafiya kan dai? Sannan. Kun ga yanda kuka kyau da kuka haɗe kanku? To da ma mai gida ba za a so a yi ta zama a haka ba. Amma me yasa yau na ganka sai da yammaci? A wallahi na dan tsaya majalisa ne na dan bata lokaci saboda ya rage. Kuma ka san dai bana son wannan yammacin bana so na gaya maka tun ba yau ba. Ai haƙuri. Yanzu dai duk ba wannan ba ina abun arzikin kasuwa. Ba laifi. Yanzu dai ka ga rike wannan sai ka dan raka da ita. Allah mata albarka. Allah ya mata albarka. Nagode. Dan na san wannan ta ishe ka. Yanzu dai abin da za a yi ko shiga ɗaki akwai wata jaka da na ijiye tana nan da ɗan abin da ba a rasa ba da ban ƙarisa ba. Ka shiga ka ƙarisa mun sai ka ɗauko min jakan ka kawo min kuma yanzu. Ina godiya ranki. Ina godiya. Nagode. Nagode. Ban ce ka daɗe ba. Kawata? Me nake shirin gani? Abin da idan ki ya gani. Ki kin ga shadu wani duki-duki haka. To me kika gani wannan? Sai mun je ɗaka. Ha? Aha. Kan bala'in nan. Ke? In za ki miƙe ki miƙe. Yanzu namiji ba a masa haka. Yawa an gama. Ka gama komi ya ƙare? Akwai wani ragowar dambu na nan da na rage. Ka shiga ka ɗan yi amfani da shi saboda gaskiya yau ban yi abinci ba kuma ba na jin ma zan yi in ka gama sai ka fito kicin ɗin nan a ɗan share shi a san abin idan da alama ma dai yau kai za ka yi ƙoƙarin abincin nan don ni dai kan kaga na yi haka. Ina godiya ranki. Ina godiya. Na gode. Na gode. Kin ga abun ban dare. Me kika gani? A'a. An gaya miki abin da ake abu? Ai da kin kwanta sai ki bacci. Na gani sai bacci ya ganki. Nake ta fama da wannan solobin. Assalamu alaikum. Hake da. A ina? A nan gidan. Mama wannan ba ina wunin ku. Lafiya lauya kike hanya. Lafiya lauya gidan. Alhamdulillah. Hakun shirya kenan. Wallahi kamfin dai ba ai ba a ci gaba da tafiya a haka ba. Haka ma ya fi alkhairi. Ai ta faɗa ai ba daɗi. Ba daɗi fitintunin dai kam. Ya kwana biyu. Alhamdulillah. To sannu mu ya bayanin namu. Bayani yana nan yanda muke yake shine yanzu dama nake gaya mata gani ita ma 'yan abubuwa sun sha mata kai. Tun yaushe nake nuna mata hanya ta. Gobe daban. To yanzu Allah ya yi ta gamsu shine yanzu nake gaya mata dama akwai wani boka da muke kewayawa. In za ta je to sai mu shirya mu ta tafiya. Ai shi na gani. Kaɗan kika gani. Wai kaɗan kika gani. Kaɗan kika gani. Kaɗan kika gani. Ita za ta baki labari. Kana kallon wannan zaman ka san munafunci ne. Ba alkhairi a wannan zaman. To me ya dame ka? Bi ta zaizai? Kaga wannan har da ita wacce aka yi fada da ita. Me ya dame ka? Bi ta zaizai? Munafunci. Kai wurin Allah. Kin ga wannan? Sai na yi maganin sa.
wallahi sai ne maganinsa. Daman yana nan da wata gonan kakansa da aka ban masa. Wallahi sai na sa ya sai da ita. In yi haji da ita in je mu ci bide. Ke dama kuna da wannan arzikin a ƙasa kika zauna haka? Kin sanni da saukin zuciya. Wallahi. Ai da na san haka da tuntuni na sa ki a hanya duk da dai yanayi ne ba haka ba yanzu kuka ya ƙare. Ke namiji ba a lallaba sa. In faɗa miki sai kin zage kin dage kin nuna ba.